bai kamata a ce gidan dukkan kalifofin shehu ibrahim akwai kalifa, gidan shehu muhammadu sosai ɗaya babu ba. Ya kamata akwai. Wato in aka ce shehu jibrima guru zan ba da misali radiyallahu anhu ba ya rasu ba, to shehu jibrima guru ba shi ne kalifan shehu ibrahim kaula, shi halifa fatiu halifan shehu jibrima ne ba halifan shehu ibrahim ba. A gane ba a jumping step. Shehu abu fakir radiyallahu ta'ala shi ne kalifan shehu ibrahim kaula. Ana ji da kyau? Ɗansa khalifansa Ali Baba shi ba a ce masa khalifan shehu ibrahim, sai a ce khalifan shehu abu fakir. Misali shehu Modibo Jelani a Yola shi ne za a ce masa khalifan shehu ibrahim kaula, khalifansa ba khalifan shehu ibrahim ne, khalifan Modibo Jelani. Haka duk inda khalifan shehu ibrahim kaula in ka je Kano, shehu Atiku Sanka radiyallahu anhu shi shehu Atiku Sanka shi ne khalifan shehu ibrahim kaula. Ana ji da kyau? Ɗansa khalifansa sunansa khalifan shehu Atiku, kaga ba zai jumping kujeran babansa ba, a'a shi khalifan shehu Atiku ne khalifan shehu ibrahim kaula. Sheikh Bashir dan shehu man Tijjani zan kuma bane mai radiyallahu ta'ala shi ne khalifan shehu man Tijjani a yanzu. Shehu man Tijjani shi ne khalifan shehu ibrahim kaula. Yanzu don Allah lokacin shehu ibrahim kaula ke da idan akwai mai matsayin nada khalifan shehu Ahmad Tijjani mai dariƙa akwai kamar shehu ibrahim da ya zo nada khalifa Sunusi radiyallahu ta'ala anhu, ya nada shi a matsayin khalifan shehu Tijjani a Najeriya ne ko amsa khalifan shehu ibrahim kaula. Ai khalifan shehu Tijjani kan shehu ibrahim kaula. Ban gane ko an gane? Lokacin da shehu ibrahim kaula ke da rai da ya nada Sheikh Khalifa Muhammadu Sunusi radiyallahu ta'ala na farko, don Allah idan da mai ikon nada wa shehu Tijjani khalifa a Najeriya wani ne kamar shehu ibrahim? Ko amsa akwai kamar sa? Amma ya nada shi khalifan shehu Tijjani? A'a. Saboda haka ne ana gane ma? Saboda khalifan shehu Tijjani ka ai shehu ibrahim kaula ke, sai yana shi khalifan ma shehu ibrahim kaula. Da haka khalifan shehu Muhammadu Sunusi a sunansa khalifan shehu Muhammadu Sunusi. Shehu Muhammadu Sunusi shi ne khalifan shehu ibrahim kaula.